mwenza pia. Musikiani baba. Kizuwa buwe sabure meche sambari. Sabure meche sambari. Ni? Sabure ubangijo ma Allahu asanadiye shi ya ba mwenza mwenza pia. Musikiani wallahi. Kukina zani bahari. Zai iya zarcewa kenan da albarka annabi da Qur'ani to kuma naji wasu suna ta kuka wai a lokacin sa an kawo tsada abinci tsada ba tsada abinci babu tsada abinci mu ba mu gode wa Allah ba mu Allah ne ya zaba mana bahari saboda halin da muke ciki a baya gaskiya ne Allah ya ga fuskar mana ya daura mana bahari akai to an budi cewa ba bahari ake budi cewa ba ubangijin mu Allah da ya halice mu shi aka budi cewa saboda ba mu da godiya Allah kuma dan adam mantuwa ce da shi dan adam kuma kaza ne shi ya ce ya gode ba ce gaskiya ne yanzu babu kin zabe shi wancan karin kenan eh kin zabe shi na zabe shi kuma yanzu an fito kuma Allah har yanzu kuma ni ina tare da baba kuma yanzu malaki kuma zaba shi yanzu ma zan kuma zaban shi cikin yadda ubangiji kuma zaki shekara nawa baba ni na kan shekaru na zaki dari tunda ba takarda aka haife mu ba gaskiya amma da kiyasi da dukkan suna da wani zaki yin ko sama da haka kin san lokacin da Sardauna suka yi mulki akan idan mu su Sardauna suka karbi independence ai kin fudari baba kin fudari kin fudari Baharin shi kansa akan gidan ki aka haife shi shi kansa Baharin yaro ne akan idan mu aka karbi talan ne ta ka ture ta nika Sardauna takarda ya bi wata ba kalewa an yi haka ko ba haka yanzu baba na ga yara inda kika yi sai su ta ce miki sai baba sai baba saboda sun san ni ma son biyo baba gaba ɗaya sunan ki ma kenan ya zama sai baba suna na ya zama sai baba mutum bai ce mutum bai ku baza a duniya ni ba abin da yi ba mutum bai ce miki sai baba na ko saurara sa ba ke yi ba ran saurare shi ba ha ba saurara kai in ka je ungomu ma sai baba kullun a cikin kenan sai mun aujina oke ai wannan yaron ma kaman na so in san shi zaki sani na baba tunda a cikin gari nake ne cikin birni cikin birni da mace ina ji soyayya ce ta soyayya ta adam tunda ke ma an ce ana ce miki sai baba ni ma ai sai baban ne ai mace mira ma da dan uwan mace gaskiya ne wallahi to baba mun gode ai mu gode wa Allah to Allah samu da mu gode ma aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam muka samu da to Allah inganta lafiya baba Allah da lafiya Allah ba mu zaman lafiya to baba kullum muka yi sallah ba kudi muke roka ba zaman lafiya ita muke roka gaskiya ne baba mu je makallaci mu dawo lafiya mu shiga gida lafiya gaskiya ne